Gimba Production. Kai ka zan manufata tun da kai na fi kauna zuciyata da kai kadai tafiyar da da cikin mata ke kadai na fi kauna zuciyata da ke kadai tafiyar da baby. Bani da shayi duk abin da kake so to faɗa mini zan yi in na zub da hawaye sai dai in yi na tausayi a raina in na tuna ka sai zuciya ta yi sanyi. Ba awa ta saka ni da ba tunanin ki nake ba zuciya ta yi sabo tun da sakon ki ta karba na tabo a gare ki tashi ki mini tarba gani nan da buran so sa hannun ki karba tun da ni a guri na ke kadai ce yar yayi. Saboda bani kulawa duka na haukan bango in na sauka gidanka kai lale da adabu mi alwala mi sallah don mu gode rabu tunda shi ya damu masoyiya da masoyi. Zana taka rawata da salon burgewa na sakar miki raina ke makiyo da rawa murmushin ki ya kansa raina ya samu sakewa tunda ni da ke ce fitilar da take haskawa dole in miki tarba a zuciya yar yayi. Manufata tun da kai na fi kauna zuciyata da kai kadai tafiyar da cikin mata ke kadai na fi kauna zuciyata da ke kadai tafiyar